Aku mai bakin magana a yau, ma na zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Ji nake kamar ne hawaye, na tuno da yaran da ba sa da iyaye. Allah sarki maraya na koyi, tunani nake koyaushe zai yi tsayaye. Freshen miya kuna zo in kiranye, mu tausayawa marayu maras iyaye. Sako na je ka zuwa gwamnati, ma'aikata daga so da har dan kwamati, yan kasuwa mai dako har ku masu kanti, masu aikin karfi lebura masu fenti, da mu mawaka yan fim har mai doka sauti. Mu hadu mu sa dariya fuskan maraya, farin ciki a ransu mu sanya, mu musu kyauta abinci har zuwa kaya, mu dabe musu kewa jama'a koyaya. Kada mu manta cewa su mayayaye ne, suna son farin ciki na wane da wane. Me yasa ba ma kaunar mu kyautata ne? Kullum tunaninmu yana kan danawa ne. Dan an yi magana ka ce kai ba mai kudi bane, ba sai dubu kaza ba ko dubu ɗaya ne. In ka taimaka za ta yi amfani, ba haka bane? Allah zai taimake mu mun taimake su, mu tausayawa kaddarar da ta same su. Samarin mu je mu aure su, idan mazan su zo neman aure kada mu kyare su. Mu hada kudi mu dau nauyin karatun su. Allah ya ba mu kudi domin mu ci mu taimake su, ko mun musu ko ba mu ba kudin hanan za mu bar su. Saboda haka dan Allah mu taimake su. Aku mai bakin magana a yau, ma na zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.